haka abin yake, na sani sun sani haka abin yake. Tarbiyya, an kai tarbiyya kana gama ka zama zindiki. Duk wanda ya san ce tarbiyya ba haka bane ya zo an kalubalace shi. Network awa ɗaya Darul Hadith za ta biya kuɗi a zai a zauna a tattauna. Menene? Wallahi tallahi tarbiyya zandaka ne. Na yi tarbiyya 1958 zuwa 59 789 na yi tarbiyya kuma na gama din na yi usuli. Usuli shine komai Allah a nuna maka wannan menene ka ce Allah, wannan me to kai usuli kenan. Ke sauran hadara menene hadratul muhammadiyya, hadratul ahmadiyya, hadratul ibrahimiyya. Wannan Ibrahim ba karaman fitina ya haifa ba a duniya ba fa. Ya batar da mutane fiye da yadda wallahi duk dan faila Ibrahim Anyas ya fi manzo Allah a wajen shi. Duk wanda ya ce ma ba haka ba ƙarya yake, ya boye ne. Boyewa suke, amma a ƙashin gaskiya haka al'amarin yake. Mun san da haka, sun san da haka, sai dai su boye. Boyewa suke kawai. Duk ɗarika kuma da aka kafa, an kafa ta ne zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kafa ta ne ta ture da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake maulidin shi a ce ya halatta, a ce bid'a ba, kowa ya zo ya kirkiro bid'an shehun shi. Ranan da ake maulidin shehun shi, ka kalli ran nan da ran da ake maulidin annabi. In an zo ana maulidi ko na annabi ko na shehun shi, za ta kira manzon Allah, ka ji shuru da an kira shehun sa sai me? Sai waje ya rude. To wallahi tallahi kar su yaudare ku, ƙarya ake yi, ba gaskiya bace ba, wallahi ƙarya ake yi. In kana son addinin ka yi miki sai ka rabu da su kakab, ka bi hanyar manzo Allah kadai, shine tariqun najah. Duk shehunan su sun san da haka, boyewa ake yi. Sun san da haka, ba mu yadda ba da yawun mu bane. Wallahi akwai wanda in ya faɗi haka tubansa bai tuba ba, saboda ya kai matsayin da zai ce wannan abin ya ishe mu, har a ci mutuncin manzon Allah. Daga yau babu faida Kano, babu wata tsarika a Kano, tsarikan manzon Allah kadai za a bi, saboda wani aka ci mutuncin manzon Allah duk hotunansa a cire, duk inda ba shikenan, saboda shi a ci mutuncin manzon Allah duk komansa. Babu zikirin farkon shekara, babu zikirin in aka ce manzon Allah. Shari'a ba ruwanta da ubana da ko ubanka ko kakana ko kakanka ko uwata ko uwanka. Gaskiya ake nema, shari'ar musulunci ake nema. Sai a ce ga gaskiya. Duk wanda yake babban shehu ne cikin shehunai ya ce ai ba mu yadda ba da yawon mu bane, wallahi bai tuba ba. Tubansa sai ce gaskiyan al'amari akwai bata a ciki, daga yau mun tuba mun daina, manzon Allah kadai. Sai kuwa Shata ya fi ku, na tsaya ga annabi Muhammadu, ba ka yi fada ba? Shata ya zo ya fi ku? To shi yasa wannan abin da ya fada fa ba wai abu ne bakon abu ba. Na ce muku daga 61 ko 62 abin da ya faru kenan a Kumashi. Abdullahi Jafar daga Kano nan ya tafi Kumashi, aka je aka yi wannan abubuwa. 61 62 zuwa yanzu shekara nawa kenan? 53 ko da 4 ko 5. Shi yasa wayannan matsaloli duka fili suke a wajen mu, babu wani abin da yake sabo ko abin da yake da damuwa. Tun da muka fara Buhari nike maganar tarbiyya, ba wanda ya fito ya ce ba haka bane ba. Tarbiyya za ba ka kashe kana yi Allahu kul wa zarral wujud wa ma gawa in kunta murtadan bulughul kamali fal kullu dun la yanhaqaqtahu adamu ala tafsili wal ijmali tajallali al mahbuba fi kulli ladatin fashahatuhu fi kulli mana wa suratin, har ka zo ka ce fa qultu anta. Abubuwan da ake yi kenan, dabaru ne ake yi. Kana gama tarbiyya ka zama zindiki, ka rabu da shari'a addinin musulunci. Shi yasa daga yau ka gama da shari'a ka koma hakika, da hakika kake aiki, hakika kuma komai halal. Ka gama da zahiri, duk abin da manzon Allah ya kawo da hadisi da sunna da Qur'ani da menene zahiri ne. Akwai baɗini a wajensu, shi ne suke mutuntawa, shi ne suke girmamawa. Baɗini da hakika suna halatta musu duk abin da za su yi. Muna cikin Bukhari, wani ya zo yana zama dan sarki makafi yana zama kusa da kuma ce malam wani turo ne zon tambaye ka, wallahi tallahi ya ce yana da mallakan miliyan 30 amma ba shi da kwanciyar hankali. Bara dai ya kai inyamurai wuzan 80 ko 90 Makka suka yi sata suka zo suka raba da shi. Bana kuma gashi yayi musu visa amma hankalin shi bai kwanta ba.
ya ji ya tambayi wani babban limamin wani masallaci ya tambayi wani ya ce ai tun da kana kawo hadaya ka je ka shiga zarafinka wayannan ka bi da su yaushe zaka samu abincinka. Hakika kenan da batili komai halal ne, komai halal ne. Shi yasa in kana son addininka ya tsira kada ka bi kowa sai manzon Allah. Shi Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa balagul mubin. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا الله يا إسد كلن da suka bari muka zubar ba da san mu ba. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعالى وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.